Auren mamman buzu zai dole mu yo baitotin arul baiti karimai kairun nasi. Auren mamman buzu zai dole mu yo baitocin alil baiti karimai kairun nasi. Ya haɗu samadin alkali komai sai in kaso zai. Auren mamman buzu zai. Gashi a yau Allah da nufinka auren mamman buzu zai. Auren mamman buzu zai. Ya Allah ka yo izini mu kuma a ranar baiti zamai. Auren mamman buzu zai. Baitoti na iyalan annabi baban Faduma khairun nasi. Ya Allah ka salati gun Mahmud abun faharin mu. Auren mamman buzu zai. Allah asaba sanaini imamuna Ali jagoran mu. Auren mamman buzu zai. Asada ummul khairi karima azara rahama gare mu. Auren mamman buzu zai. Har da imamu Hassan da Husaini sun wuce kowa ba wasu wasi. Auren mamman buzu zai. Dole biyo baitocin alil baiti karimai kairun nasi. Mu gaida jikokin maradiya tijjani har da shakjilani. Auren mamman buzu zai. Dan Fodiyo Kumaini da Nasiru ga Ibrahim Sharfuddini. Auren mamman buzu zai. Shehu Muhammadu dan Mahmudu dan Yahaya sahihul bayani. Auren mamman buzu zai. Mu je gabar hama jirgin faira baban Maryama shakin yasi. Shehu auren mamman buzu ya zo sai murna a hababun nura. Auren mamman buzu zai. Gashi ana taro na walima manya-manyan mu tare da yara. Auren mamman buzu zai. Ni kuma ranar domin murna baitoti auta zarrera. Auren mamman buzu zai. Kowane alkairi muka samu sai mu yabawa kairun nasi. Auren mamman buzu zai. Dole biyo baitocin alil baiti karimai kairun nasi. Ranar auren mamman buzu malin ya'u nasiha ke yi. Auren mamman buzu zai. Yana hudu ba ana saurara da al'aminu yake yin koyi. Auren mamman buzu zai. Malam Murta da Malam Abba su ma dai aikin da suke yi. Auren mamman buzu zai. Malam Abdurrazaki batun kuwa kullum a kama khairun nasi. Sallallahu alaihi wa sallam. Ga Muhammadu Aba Abdallah ranar shi ma murna ke yi. Auren mamman buzu zai. Zakiru Garba, Zakiru Umara, Zakiru babba murna ke yi. Auren mamman buzu zai. Abdulhamid da Isja gayya ranar su ma murna sun kai. Auren mamman buzu zai. Autan masu yabo ta ukaji gwanayen begen kairon nasi. Auren mamman buzu zai. Dole biyo baitocin alil baiti karimai kairun nasi. Shu'aibu taho mu yo baitoti auren mamman buzu zai. Auren mamman buzu zai. Auren mamman buzu ya zo a babu walima zai. Auren mamman buzu zai. Mu kuma ranar ba wani ganda baitotin masu ma za mu yi. Auren mamman buzu zai. Fannin baitotin ki batula dan Hassanai ni ki balla sisi. Salamu alaikum ya al'umma za ku ga yau mun hau wani layi. Auren mamman buzu zai. Auren mamman buzu za a yi mu kuma baitoti ne za mu yi. Auren mamman buzu zai. Abin namu ne wa za yi kwaɓe mu za mu yi ba zancen wani shayi. Auren mamman buzu zai. Labbai ka sayi da sadati manzan Allah kairun nasi. Auren mamman buzu zai. Dole biyo baitocin alil baiti karimai kairun nasi. Abokan ango na gaishe ku farko na sa'autan ahababu. Auren mamman buzu zai. Autan masu yabo Muhammadu ciki na sa'ar ma da Shu'aibu. Auren mamman buzu zai. A madadin abokan ango mun gode wa Allah Rabbu. Auren mamman buzu zai. Gidan biki yau zani na leka Ubangiji ka ciran wasu wasi.
Aisha dole na sanya sagir jandarma. auren mamman buzu za a yi. Sannan na sanya Adamu angon Aisata ɗari fata wuce 10. auren mamman buzu za a yi. Dai da abokan ango Shu'aibu lalle dan gaje can zan koma. auren mamman buzu za a yi. Allah ka ƙara kare abokan ango domin khairun nasi. auren mamman buzu za a yi. dole biyu baitocin alil baiti karimai kairun nasi. Gali kuma ga Abdulhadi Adamu kai ma na gaishe ka. auren mamman buzu za a yi. Baba ga isiya dai shi ma bulla da Adamu Umar naka. auren mamman buzu za a yi. Mamman buzu ka ɗau tuta Aisha yau ta zan matarka. auren mamman buzu za a yi. Kai haƙuri a zaman auren ku Ubangiji ya cire wasu wasi. Kawayen amarya ne musu sannu abu da maimuna na a cikinsu. auren mamman buzu za a yi. Ga malama Hadiza da Nina su ma kwana ga sun yi shirinsu. auren mamman buzu za a yi. Yayin ango kannun ango su ma ku gashi na gaishe su. auren mamman buzu za a yi. Allah ya ƙara har haɗa kanku domin annabi khairun nasi. auren mamman buzu za a yi. dole biyu baitocin alil baiti karimai kairun nasi. Da shawara na taho zan ba ku kai haƙuri ku rike junanku. auren mamman buzu za a yi. Ku kawar da kai ga kawaye ko ku abokan da za su so su raba ku. auren mamman buzu za a yi. Kusan da shaidan zai ta biyar ku burinsa shi kawai ya raba ku. auren mamman buzu za a yi. Bai tuka Shu'aibu na auta mai yin yabo ga kairin nasi. Salamun lahi alaika Rasulullah Muhammadu abun farin mu. Salamun lahi alaika Imamu Ali na Batula abun farin mu. Salamun lahi alaika Imamu Hassan wa Imamu Hussein maulamu. Salamun lahi alaiki Batula az-Zahra yar kairan nasi. Sayyida Ma'zuma Radiya Maradiya yar kairan nasi.